Thanks to our Lord and personal Savior Jesus Christ. Receive all the honor and adoration. Hallelujah. Ga maka tanda mata da ta samu cikin nan kullun ne kenan yabo ruwa. Eso wata dan abinci ni kullun yake nan babu sakiya. Kai ke abinci ne ma naka ni har girki ba. Kai kaga ma aike take ni ma. Aike na ni ba tunda matata ta samu cikin nan. Kullun zuciya ta bob kullun. To dai Allah ya sauke su lafiya. Amin. Lafiya? Ni ne. Ina taya ka murna matarka ta haifi ɗa ɗaya. Gaba ɗaya gai nake kamar ba ta ba ta sauka ba. Wa aka kwantar da matar shi a gado na biyu? So ina taya ka murna matarka ta haifi 'ya'ya biyu. Yoni. Wa aka kwantar da matar shi a gado na uku? Ga ni na, ni ne na. Ina taya ka murna matarka ta haifi 'ya'ya uku. Wayo Allah yi kenan. Babu kai na ce ba, ba ni kai nake faga da wanda nake nan. Yaya ku kika ce? Na farko matar a gado na ɗaya, ɗaya biya ɗaya. Na biyu ta biya ya biyu. Yanzu na gina na munta a gado na tara na ajiye matata. Ni ba zan iya kiwon yaya tara ba. Amma da ita gado na ɗaya. A gado na tara ba a kwantar da matata. In ta biya a tara ya ban yi. Amma da ita gado na ɗaya. Kuma da matata ta biya a Allah ki taimaka. Amma ɗaya.